To ga Alhassan nan ya shigo fili zai fafata dambansa da shi da Buhari Shagon Yalo dan suru. Alhassan Alhassan ya riga ya shigo filin fa. Alhassan Buhari Ogambo yana gaida yan kallo. To gadon ba ne za a taka yin tsakanin Alhassan Ogamboye mai jadda mara da Buhari Shagon Yalo mai farar da mara na bangaren gurmada don bane na naira 100,000. Buhari Shagon Yalo ya yi tsalle ya girgize. Buhari Alhassan Ogamboye Alhassan Ogamboye ya durkusa. Alhassan Buhari Shagon Yalo Buhari ana tsakiyar fili. Buhari Alhassan Alhassan Buhari Alhassan Buhari Shagon Yalo Alhassan mai jadda mara. Buhari Alhassan ya kafa shi ba. Alhassan Buhari Alhassan gadon bannan Buhari Alhassan Ogamboye Alhassan Buhari Alhassan kanan nan dai Alhassan dambe ba wasa bane fa. Dambe ba wasa bane. Wasa ne mai kama da fada.
amma ba wasa ba ne fa. Alasan dambe ba wasa ba ne, wasa mai kama da fada, wasa mai kama da fada, wasa mai kama da fada. Alasan ogan boye Alasan ogan boye ogan boye Alasan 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 ya buge Bahari 20,000 dina 20,000 dina 20,000 dina 20,000 kare 20,000 dina ba 20,000 dina. Alasan ya buge Bahari Shagon Yalo dan suru. Alasan ya buge Bahari Shagon Yalo dan suru. Alasan ya buge Bahari Shagon Yalo dan suru. Gadon banan dan Aliyu na dan shago na bangaren Jamus. Ilele shagon garkon mai caji mai sanye da farin wando daga bangaren kudu. Gadon banan dai dan Aliyu Ilele dan Aliyu Ilele dan Aliyu Ilele dan Aliyu dan Aliyu Ilele dan Aliyu dan shago Ilele shagon garkon mai caji dan Aliyu Ilele dan Aliyu dan shago da Aliyu rugo
da Aliyu Ilele da Aliyu da Aliyu Ilele Ilele shagon garkon mai caji da Aliyu da Aliyu da Aliyu Ilele da Ali Ilele shagon garkon mai caji da Aliyu Ilele Ilele Damba mai kyau Ilele da Aliyu da Aliyu Ilele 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 gadan ban nan dai gadan ban nan dai gadan ban nan gadan ban nan gadan ban nan an barewa gadan ban nan dai da Aliyu Ilele da Aliyu Ilele Ilele da Aliyu Ilele da Aliyu autan dan bunza fatalwar shagon alabu wannan damban an saba yin sa fa an saba yin wannan damban tsakanin fatalwa da autan dan bunza fatalwa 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 ya kai hari fa
garan ban nan dai auta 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 fatalwa auta fatalwa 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 shagon alabo fatalwa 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 yayi rawa ya sake yayi rawa fatalwa yayi rawa ya sake yayi rawa garin nan an dawo turmi na biyu fatalwa autan dan bunza fatalwa autan dan bunza fatalwa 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 na shagon alabo fatalwa na shagon alabo fatalwa na shagon alabo garaba nan manu shagon garkuwa dan daba na autan dan bunza manu shagon garkuwa dan daba manu manu shagon garkuwa manu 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 shagon garkuwa manu dan daba manu manu dan daba manu manu dan daba manu shagon garkuwa dan daba manu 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 la ilaha illallah dan manu ya buge dan daba fa wallahi manu ya buge dan daba manu shagon garkuwa ya buge dan daba na autan dan bunza